shahararriyar baiwar Allah nan ma da aka fi sani da suna Malama Fatima Nur, malama mai kishin al'umma, mai ƙoƙarin ganin al'ummar musulmi, al'ummar arewacin Najeriya, al'ummar musulmi gaba ɗaya kaf sun hau kan seti, sun hau kan hanya madaidaiciya, ta fito ta mai da zazzafan martani zuwa ga Soja Boy, shahararren ɗan Kannywood ɗin nan mawaƙin nan da aka fi sani da suna Soja Boy, yayin da Soja Boy ya fito ya yi wasu maganganu yake cewa wai ana toye haƙƙin mata, ana toye ne haƙƙin mata, ya yi dai maganganu sosai, wa'anda wasu maganganun magana ta gaskiya sun yi nauyi ma a maganganun da yi, wanda Hajiya Fatima ta fito ta mayar masa da martani, sannan ta ja kunnen 'yan mata musamman waɗanda suke fitowa social media, waɗanda suke hawa social media suna jan abin da Soja Boy yake faɗi, da ta ja kunnensu da cewa kada su sake su bi hanyar Soja Boy. Addinin Musulunci babu addinin da ya ba wa mata 'yanci, cikakken 'yanci irin addinin Musulunci, wanda Soja Boy zai fito yana wasu maganganu da cewa wai ana toya haƙƙin mata, ba a ba mata 'yanci ba, yake wasu dai maganganu na wanda ba su dace ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Hajiya Fatima a ji cikakken martanin da ta mayar wa shi Soja Boy, tare da jan hankalin mata musamman 'yan mata a yanzu da zaura da a yanzu. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al'ummar musulmi da suke wannan duniya musamman mata. Ina jinjina gare ku, ina kuma gaisuwa gare ku irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na tsinci wani bidiyo na Soja Boy da yake magana akan mata. Ban iya yanda zan yi saka bidiyo a nan bane ku ji da kunnanku, amma zan saka muku hoto ku bi shi ku ji me yake cewa akan maganan mata. An zubar da su, ba a ba su daraja, ba a ba su kima a yanzu. Abubuwan da mata suka iya da yawa an dankwafe su, ba a ce musu kaza, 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 duk za ku ji da kunnanku. To ina kira da babban murya a matsayina na mace, a matsayina na mace wadda na san Allah subhanahu wata'ala daidai gwargwado, wadda na yi karatu irin na addini, iyayena suka sa na a ciki, na gode musu, Allah ya saka wa iyayena da alkhairi. Mahaifina Allah ya ji kanshi, ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya sa aljanna ita ce makomarsa da ragowar 'yan uwana waɗanda iyayensu suka mutu. Ina mai jan hankali da ragowar mata da suke social media waɗanda suke saurara Soja Boy abin da yake cewa akan wannan sabon bidiyonsa da ya fito akan mata, ba a ba su daraja ba, ba a ba su kima ba, ba a ba su kaza ba. Ku yi haƙuri. Alhamdulillah. Da farko, addinin musulunci babu abin da bai wa mace ba. A wancan zamanin idan ka haifi mace babban abun kunya ne a danginku a ce ka yi ciki ka haifi mace. Idan ka haife ta ɗaukanta ake yi a nemi rami a binne ta don ba ta da amfani. Akwai wata kissa da ta taɓa zuwa, wani ya ɗauki yarsa ya saka ta a rami yana binne ta, yana da gemu, tana ƙoƙarin share mishi ƙasar da ta hau kan gemunsa saboda tausayi irin na mata. Ya ce idan ya tuna wannan, a haka ya binne ta, ya ce idan ya tuna wannan abin, in ya tuna shi abin yana mishi ba daɗi. Zamanin sahabbai ne aka yi wannan ƙissa, ba zan manta ba. To daga baya sai musulunci ya zo ya ce mace tana da daraja, ya ce mace tana da ƙima, ya ce mace abar kulawa ce, ba abu wofintarwa ba ce, ba banza ba ce, ita ba lusara ba ce. Ita ma tana da kima daidai nata kamar yadda namiji yake da kima. Iji addinin musulunci ya ce za a aure mu, in aka tashi auren mu ya ce ga yanda za a aure mu. Musulunci shine ya fara daga darajar mace, ba wani katilan makatulan ba. Idan kun ga an kaskantar da darajar mace a wannan zamanin, ita ce ta fara kaskantar da kanta. Ba ta yanda za a yi Allah ya ce ki saka hijabi, ki saka hijabi ki ce kina neman wai kuma Allah ya daga darajar ki, ƙarya kiki. Ba ta yanda za a yi Allah ya ce ki rufe jikinki, ki rufe jikinki ki ce kuma za ki nemi daraja, ƙarya kiki. Ke da kika saba wa Allah mahalicci, ke kike tunanin ruwa da daga wajen Allah mai kyau? Wace ce ke?
ba ta yanda za a Allah ya ce mu zauna a cikin gidajen mazajenmu mu fito muna gogayya da maza sannan ki ce kina neman zaman lafiya. Ƙarya ne. Babu wani ɗigo, babu wani shafi, babu wani waƙafi da addinin musulunci ya bawa dama mata su fito su yi gogayya da maza. Babu wannan addinin. In dai gaskiya kuke so a faɗa muku, ba wannan. In dai addinin Annabi Muhammad ne, in dai addinin Annabi Muhammad ne masoyin mu wanda duk muka san shi, kuma shi ne ya kawo mana addinin nan wanda har ya ce wa sahabbansa akwai wasu bayin Allah za su zo ba su sanni ba amma sun fi ni sun fi ku ƙaunata. Mu kenan ba mu gan shi ba amma mun yadda da shi, kuma muna da yaƙini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ya bada wannan sako a bamu, ka san shi babban kuma masoyinmu ne. To babu wani abu, wani sabo wanda zai zo daga wani waje a ce wai ga wata ƙungiya ko ga wasu gungun mutane za su fito su nemo wa mata 'yanci. Ƙarya ne. Mata ne muka zubar da 'yancinmu. Mace ce fa za ta yi hanyar wa 'yan uwarta mace a kashe ta. Mace ce fa za ta saka wa kishiyarta guba ta mutu. Mace ce fa za ta kashe kishiyarta. Mace ce fa za ta hana namiji ya tsaya ya bin iyayensa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan namiji ya tashi zai bi iyayensa sannan ya shiga cikin gidan aljanna. Mace ce fa za ta hana wannan mijin saboda bin bokaye, ta hana shi ya bi wannan uwar tasa. Yana da kuɗi ta hana shi ya mata kyauta. Duk mace ce fa take yi a wannan zamanin. So mu ne muka wofintar da kanmu, babu abin da addini bai bamu ba. Babu wani ɗigo da shafi wanda addinin musulunci bai bamu daraja ba, bai bamu kima ba, wanda a baya da ba a bamu ba kafin zuwan addinin musulunci. Ba a bamu shi ba. So ba wani ƙato ko wata ƙatuwa da ta isa ta ce wai mata an tauye musu haƙƙinsu fiye da addini ne ya tauye musu haƙƙinsu, wai kuma wai a matsayinku na mata musulmai masu imani, masu hankali, masu tausayi, ku ce wai wannan mutumin wai son ku yake yi. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Duk abin da kuke so gaba ɗaya musulunci ya saukan muku da shi kaf. Babu wani abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai ajiye ba kafin yayi ban kwana ya bar duniya. Babu shi. Babu shi. Ba wani sabon wahayi da zai zo mana nan gaba. Ya kamata mu sani ƴan uwana mata, duk wani wanda zai zo ya gaya muku an tauye muku haƙƙinku, ƙarya ce, ƙarya ce. Ba ma bin abin da Allah ya ce ni. Kina zina, ki lissafin cewar Ubangiji zai kalle ki, bayan akwai wani hadisi da ya ce akwai wani bawa yana ta aiki irin na 'yan aljanna, saura kaɗan ya shiga aljanna sai littafi ya rinjaya a gare shi sai ya aiki irin na 'yan wuta kuma sai ya shiga. Shin baki gane wannan hadisin ba, baki gane fassara hadisin bane, ko kuma a'a fahimta ne baki da shi har sai wani ya zo ya fahimtar da ki? Babu ta yanda za a ce kina saban Allah, Allah ya ce ki rufe kanki, ki rufe gashinki, ya ce muryar mu al'aura ce, sannan kuma mu ce za mu ga daidai. Ba za mu ga daidai ba. Dole saurayinki ya ci amanarki, dole ƙawayenki su ci amanarki, dole ku ci amanar juna saboda ba hanya Allah kuke yi ba. Hanyar shedan muka fi karfi a cikin ta, shi ku Allah da ya tattara gaba ɗaya sai ya ban mu. Kun san me in Allah ya bakka? Ku kalli yadda rayuwar mu take. An taɓa kwana 2, 3, 4 ba a kashe wani ba akan abin duniya? Kun taɓa ganin an taɓa rayuwa irin wannan? Mun ba Allah ne. Shi yasa shi ma ya ban mu. Magana idan zaki, addinin musulunci ya faɗa ga yanda zaki magana. Tafiya in zaki ga yanda addinin musulunci ya ce ki tafiya a matsayinki na mace. Ga yanda Allah ya ce idan kin yi aure ki zauna a cikin gidan mijinki, idan mijinki ya ce ki fita ki fita, in ya ce ki zauna ki zauna. Shin muna yin haka? Mun yadda da mazajen, mun yadda da abin da suke yi, mun yadda da cewa su mazajenmu ne irin wanda Allah ya ce mu bi su, muna yi. Sannan sai kuma mu ce wai muna neman mu ga abu mai kyau. Ta yaya abu mai kyau zai zo wajenmu? Ba mu da sha'awa sai abin da ya shafi shedan. Kowa abin da ya shafi shedan yake burge shi, waccan ta fito da jikinta shi muke burgewa, ta sa wancan skirt din ya matse ta shine abin sha'awar mu, waccan abaya ta fito tana matsa shape
ita ce a basanmu, shi ne muke lissafin Allah shi ma zai mana abin da mu muke so? To ki zauna ki tunani, shi ne ya halicce mu, ya ba mu numfashi, ya ba mu ido, ya ba mu hanci, ya ba mu baki, ya ba mu kafa don mu tafiya. Gashin idanki guda ɗaya idan aka ɗauko aka ɗora shi akan ayyukan da kike takama kike wa Allah, wallahi sai gashin idanki ya rinjayi wa'annan ayyukan naki, baki isa ki biya Allah ba. To baki bi shi ba, shi da ya ce ya halicce ki dan ki bauta masa, ba a tsince ki a wannan gidan bautar ba, an tsince ki kina gala, kina raye-raye, kina batsa, kina wannan, kina gulma, kina ha'inci, kina kitibarbar, duka a cikin irin wannan. Kin ki zaman gidan aure, matan waje su suke baki sha'awa, sannan sai ki lissafi abin da kike so Allah zai baki. Ke kin masa abin da ya ce ki masa ne? Kin masa abin da ya ce ki masa ne? Shi fa yayi ki, shi ya uwarki, shi ya ubanki, shi ya kowa naki. Ke baki masa abin da ya ce ki masa ba, ke ce zaki tunanin an takura rayuwarki? To wallahi ina kiran ku da sosai ku fahimta. Kada wani ya zo ya ce wai an tauye muku haƙƙi, ku tunanin an tauye muku haƙƙi. Ba wani haƙƙi da aka tauye muku. Ku ne kuka cutar da kanku, kuka watsar da kanku, kuka banzatar da kanku, kuka zubar da jikinku, kuka nuna wannan hijabin da Allah ta'ala ya ce ku sa, ku suturta jikinku, kuka nuna Allah bai suturta ku ba. Kuka yi sha'awa, ku so kuke ku gogayya da mazan zamani watsatsu, Allah ya bar ku, shi sa kuke shan wahala. Shine magana, amma babu wani wanda zai gaya muku cewa wai akwai wani ragowa abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba. To jama'a, masha Allah, Hajiya Malama Fatima Nur kenan aka saurara a yayin da ta fusata ta fito ta mayar da martani zuwa ga Soja Boy akan kalaman da ya na cewa wai an danna haƙƙin yara 'ya'ya mata, an danna haƙƙin mata da sauransu. An je ta Hajiya Fatima ta tabbatar da cewa babu wani addini da ya bawa mata 'yanci kamar addinin musulunci, kamar yadda ta kawo hujjoji, ta yi bayanai na gamsarwa idan ta rushe maganganun da Soja Boy ya yi, tare da kuma jan hankali da gargaɗi zuwa ga mata akan abubuwan da Soja Boy ya faɗa don su guje su, kada su ce za su yi amfani da irin furcin da ta yi, da irin furcin da Soja Boy ya yi. Allah ya saka wa Malama Fatima Nur da alheri da irin wannan ƙoƙari da take na ƙoƙarin ganin al'umma ta hau setin da ya dace, seti kan turba addinin musulunci. A jama'a, a zama tare da mu dai a wannan tasha ta mu mai albarka ta Albarka TV, da Allah daga wanda yake sabon zuwa wannan tasha ta mu ne bai taɓa yi mana subscribe ba, da Allah ya dore ya yi mana subscribe, a daure a yi mana subscribe. Wannan sabuwar tasha ta Albarka TV insha Allah za ta dinga kawo muku karatuttuka da abubuwa masu matuƙar muhimmanci ga al'umma. Mun buɗe sabuwar tasha ce don ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.